Khalifa. Ina zuwa kuma na ganka haka. Daga banki nake wallahi ina sori wallahi zan je ni gida ne an kai na a gida ana buƙatar kuɗi emergency shine na je ni banki da shi Friday babu network. Kuɗi a banki kamar ya ga banki kai kuma bayan ga Alhaji Ahmadu mai POS na post office. Ka gani yanzu ma haka domin in ka je ka banki ɓata lokaci ne amma Alhaji Ahmadu mai POS na post office idan ka je ka network ɗinsa waras yana aiki babu wani abin nan kana transfer ana baka kuɗin ka ga shaida a hannu. Yanzu kina nufin wannan kuɗin daga wurin Alhaji Ahmadu mai POS kika cire yanzu nan? Ga zahiri wannan kuɗin a wajen Alhaji Ahmadu mai POS da post office na jini baya ga wannan kuma yana buɗe account har da ma BBN dan nima a gurin shi na buɗe account ina bani da shakka akan wannan. Ranar Asabar da Lahadi da Juma'a duka ba sai mun jira bank ba yakan iya bamu. A sauwaƙe mako ni da na nuna maka zahiri ni da kake gani na har na manta da tafiya banki. To insha Allah yanzu ma daga nan mun sanai gaskiya ba zama. Ya ne. Wannan ai sauki ne inda na sani ma ina zai kai ni banki ai da rajin maracin zan tafi. Ni ma a banki. Wannan gaskiya rashin sani ne har ga ai gaskiya na ji daɗin haɗuwa da ku daga nan matan ne gaskiya na gode sosai. Ba ka da wani matsala sai baka kuɗi Me zai kara kai banki ka sha wahala ko mu nan ba ma zuwa ba wurin sauki su. Gaskiya na ji daɗin sosai har ga Allah na gode sosai. Bari in gaskiya. Na gode ba sai mun ba sai an jima. wallahi abokita wani matsala ne na gama mai mahimmanci yanzu ya taso ne urgent na je ATM na bayan layi na layi ya cika na je na bayan nan ma layi wallahi na rasa yanda wasu ba kuɗi ko wallahi to akwai da kuɗi ba sa yankewa kwata yau banka gani wallahi yanzu zamani a ce wai ka je karkashin wai mashin din ATM mashin kana cire kuɗi wallahi har da mu ce wani wajen nan post office wajen Jeta GSM kasuwar sirrawa na Jagol din nan wajen da yake opposite da Nitel wajen abin to a saman benin akwai Alhaji Amadu ya bude mana ta farin branch wallahi daga naira ɗaya zuwa iya bukatun ka dai ka in ka je zaka samu suna da ma'aikata masu karrama bako za su karrama ka su ajiye ka su nishaɗantar ka yadda ake so kuma wallahi farashin su ayyukan za su yi a natse kai bukatun ka daga naira ɗaya zuwa miliyoyi wallahi a lokacin za baka ka koma to yanzu abokina ya ka mu je mana abokina mu garzaya da kar dare mu garzaya to ina gaya ma ba to ina kuke al'ummar cikin birnin Maiduguri ga dama ta samu kusa da ku ina da masu buƙatar cire kuɗi ko kuma sakawa ko kuma buɗe sabuwar account ko kuma transfer ko siyan airtime ko kuma biyan bil ɗin ruwa ko na wuta ku yi maza ku garzaya zuwa wajen Alhaji Ahmadu mai POS wanda yake post office a shagon Beni mai daura da Nitel a hawa na sama shago na 2. Mai neman ƙarin bayani sai tuntube mu a namba kamar haka 0800-33-55-2392 koko 0800-2962-1100. Sai ku tuntube mu a wannan nambar za ku same mu insha Allah za ku samu. Salamu alaikum. Barka da gida. Barka ne. Mika mai. Okay. Naira 20,000. 20,000. Safin din to shikenan to safin din mutumi na ka duba fa alhamdulillah ka ga ma ba kudin har ya fito fa wallahi to mun gode Allah saka kai barin ga ma ka ji ba wutsin sai a iya wai cire kudi bane ba kai har da su kati da sauran abubuwa ma baki ɗaya su suna ji abokina ashe abin haka a zo a sallame ka kai tsaye lokaci daya ka ce in je biya bukatuna kai tsaye ka ce ko gobe in na tashi na zo nan akwai biyan bukata kai tsaye Facebook da ka kalla cikin Borno State nan shine main branch nasu kuma shi Alhaji Amuru ka kalla shine chairman din masu POS din na Facebook da ka kalla to kai ka ce Alhaji Ahmadu mutumin kirki ne kuma gurbin ma'aikatan su mana suna karɓar mutane cikin farin ciki da fara'a ai abun ba magana kai abokina mu je in biya bukatun nan gaje mu je